amma kisani da ke gane cewa shekara shekaru da sai ko kuma in biki tashi ma to zan ci gaba da karanta wayannan ayoyi wanda zan ci gaba da kona ya kasance wani bawan Allah ne wanda ya taba kasancewa a cikin wata irin rayuwa sai wasu abubuwa na ban al'ajabi da tsoratarwa suka damu wannan bawan Allah a cikin gidansa duk da cewar shi ya kasance mai yawan ibada ne wa ubangijinsa sannan kuma gashi mai yawan sadar da zumunci kwana bakwai kuma kamar yadda ka sani ne ba na so san cewa ni ne nake cewa wai har kun taso ne ka bayyana cewa ni ne sai ka bar karfi to a cikin waɗannan kwanaki guda bakwai da yayi na zaman kadaici gashi da yawan taimakawa marasa karfi duk da waɗannan kyawawan halaye da yake da su sai dai bai fiye son zama da mutane a kusa da shi ba duk a mafi yawancin lokuta ya fi so ya kasance shi kadai ko dai ta kubar min gidana ko kuma in ci gaba da karanta muku ayoyin da zan kone ko shi kenan zuba ni da kugani alƙawari ɗaya ne idan ma na tafi zan dawo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un